E3 data kenan. A yanzu an daga darajar mu zuwa namba 1 wajen arayar data da kuma farashi mai rahusa. Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan naira 230 kacal. Manhajar mu ta E3 data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauki da saurin sarrafuwa. Muna karrama manyan abokan hulɗar mu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillan na E3 data. Makan yi gaba ta yi E3 data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 data. Me haka? Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci bane wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake. Idausi, an ko zai zubar mana da mutunci fa. Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na good cafe, kofi ɗaya na amurci yanzu. A'a, wai me yake faruwa ne? Sawun yana tashi amma na ga guri ya yi shiru. Shayin ya fi daɗi in an zuba masa good cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa good cafe kofi malam. Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Raɗe ji na nake kawar zaki. Kofi ɗaya good cafe, kofi ɗaya amirci su ne sarakunan watsakarwa. Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da good cafe da kuma amirci zuwa gare ku. Hanya mafi sauki ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya. Ku yi haƙuri, data ta ce ta makale, ta ƙi aiki, haka take mu. Wani lokaci ta makale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya. Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu. Wani ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi. Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita ko ya samu ya sallame mu mutum. Kin ji batu, menene sai? Umar Bojo data shine sirrin. Za ku samu MTN 1 gig akan naira 200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NAPTEP duka ana biya. A Umar Bojo data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo data. Za ku iya downloading Umar Bojo data a Play Store ko kuma App Store. Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo data. Kin sa na saka datar Umar Bojo. Umar Bojo data. Nishaɗin al'umma. Umar Bojo data? Duniya ce. Wata, ta shiga da kuma kanan da Allah. A'a, ku da muka zo zumunci ko gaisawa ai kya bari ai. Oh, country yogurt kenan. Abokina nan da kake gani tun 2005 nake shan sa. Shi ne sirrin farin cikin ni da tawa amarya. Guda huɗu aka kawo, ke biyu. Ya kai kushi ma zai zo ya karɓa ni? A'a, ha? Ko ku gaya masa inda zai dinga samu mana? Mom. Country yogurt kenan. Babu kamar ana samun sa a kowace shagon rikika don arewacin Najeriya. Kana zuwa ka ce a baka kwantar yogurt shi muke sha saboda babu kamar sa. Ko ku ga shi yasa kuka ga mu jike duk madara ba? Masoya, mun sabon mana ko a tafin hannu ne. Gobe idan na ce maka ka siyo min country yogurt, ka ce baka san inda zaka samu ba. Ko kuma ka kawo min kamar da wannan koko. Tabbas, ni ma na yarda. Country yogurt babu kamar sa. Kuma kuna iya samun naku a kaf shagunan da ke faɗin arewacin Najeriya. Nonon country yogurt kenan. Sharkwadidi kakan daɗi, akwai fura da kuma nono zalla, ga kuma nau'ika iri daban-daban. Babu kamar sa a faɗin arewacin Najeriya. Daddy, lafiya kuwa? Babu komai, wani abu nake jira. Biohub Liver Detox Tea
daga kamfanin Biohub Global Limited yana da sahalewar NAFDAC sannan shine lamba 1 a Afirka a yanzu. Zuba guda ɗaya a cikin ruwan zafi da daddare sannan ka sake amfani da shi da safe kafin karin kumallo. Hakika rayuwa sai da ganyen shayin Biohub Liver Detox Tea shine abokin rayuwata a matsayina na dattijo. Daddy, kenan mu matasa ba mu da ganyen shayi abokin rayuwarmu ne? Kwantar da hankalin cikin wata. Ganyen shayin Biohub Liver Detox Tea abokin kowa ne. Ganyen shayin Biohub Liver Detox Tea yana maganin cutar hanta wato hepatitis B da kuma duk wani nau'in hepatitis. Yana wanke kitsen hanta da kuma kare ta daga ɓoyayyun ƙwayoyin cuta. Sannan uwa uba yana inganta ƙwayoyin halittar jini tare da wanke dukkan dattin da ke jikin ɗan adam. Shi yasa muke kiransa daga kowa. Ganyen shayin Biohub Liver Detox Tea kenan. Waraka daga ingantattun itatuwa. Soyayya ta ga ta gabana ina kallanta daga kirjina zuwa bakina nake zancenta. Yargata na ta kusa da raina nake ce mata ita ɗaya na saira kuma ba ta da ganda. Jidda ita ɗaya na saira kuma ba ta da ganda. Wayo Jidda ina da Jidda a mace mai hadda ta kware a soyayya. Jamilun Jidda ga wacce na saida zana bai wasan dare girma. Jidda Jidda Jamilun Jidda Jidda Jamilun Jidda Jidda Jamilun Jidda Jidda Jamilun Jidda. Ni ba zan so ba da kin yo kuka, ni ba zan so ba in so ta in baki ba. Ni ba zan so ba, ba zan so ba, ni ba zan so ba Jidda ta yo kuka. Jidda dai? Wallahi Jamilu ne nake kira tun ɗazu wayansa ba ta shiga. Ɗazu nake kiransa wayansa ba ta shiga. Kuma na tabbatar da inda ya tafi. Kashe wayansa yi saboda kar in nemi sa. Anti Jidda, dan Allah dan Annabi ki dinga yi wa bawan Allah na kyakkyawan zato. Ki daina zargin sa. Kin san dai Jamilu ba cin amanar ki zai yi ba ko? Wai ku me kuka ɗauki cin amana? Me kuka ɗauki cin amana? Cin amana fa ba sai mijinka ya fita waje ya kula wata. Shi kaɗai ne cin amana. Ko mijinka ya zauna da wata mace baki da baki suna magana shi kadai cin amana ce. Da Ubangiji Allah ya sauwaƙe miki wannan dai zafin kishin naki. Ni kike wa mugunya addu'a? A'a. Yanzu dan nayi miki roƙon Allah ya sauwaƙe miki wannan zafin kishin naki shine bakar addu'a? Okay, so kike zuciyata ta fashe kenan. So kike zuciyata ta fashe in bar Jamilu yayi abin da ya ga dama. Mata su kira shi ya dauka, in ya ga dama shi ma ya kira su. Ya fita waje ya haɗu da mace su gaisa, su taɓa ado ya kalle su abin da kike so in yi kenan. To an ci da naga ai business din shi ne ko? Dole ya fita kuma dole ya kasuwancin shi tare da mata, to me a ciki? Hamida, dan Allah ki fita idona. Ki fita idona. Zaki ba dai dadi zaki kira ba. Saboda na san halinki. Ke yanzu ko harara ki aka yanzu sai ki daga waya ki kira shi kina wani kuma kin san dai ba a dade da kashe wata ba kake je ki ƙara kunnu wata dan Allah. Ni na ce miki shi zan kira? Ni nayi da ke shi zan kira? Jamilin zan saki kira in ga ko za ta shiga.
To ki mishi kyakkyawan zato mana. Yanzu tsakani da Allah anti Jidda ke baki ga mijinki ba. Ba za ki zauna tunaninki ya fara kawo miki maybe wani abu ne ya faru da shi baki tsaya ki roƙa mishi Allah Allah ya kare miki shi ya dawo miki da shi lafiya. Kawai tunaninki sai ya tashi ya dinga zuwa wurin yana wata mace. Bai kamata ba gaskiya wannan ai ba ma kula bane. Abada Allah. Tun daga lokacin da na faɗa masa wannan magana yake ta bibiya na. Ni na ma rasa ma meye na faɗa da yake bata masa rai. Har sa wai Uncle Bulus ya mun duka wai ina sana ya zo. Fatima, ya kamata ki mutum nan adalci. Kin ga takakkiya yi da ka nisan duniya. Ya zo har garin nan danki. Ya kamata a cikin saurare shi. Ki haƙuri. Daɗin daɗa ma kin ga ba kwana zai ba kuma garin nan da nisa. Baba ka yi haƙuri, ni fa ba na so in saurare shi. Ai mun taɓa magana a garin Helen. Na san so yake san dalilin da yasa na ce bisharansa ƙarya ne. To, ashe da ke kika nemi tsokanansa. Ya za ki ce musu bisharansu ƙarya ne. Ya mutum yana ki basu su yi bisharansu kin je kawai kina hana su aikinsu. Haka ne, na yi kuskure da na sani ban faɗa ba. To tun da haka ne, yanzu ki ce ki ba shi haƙuri. Sai ki sallame shi kawai ya tafi ko? Yawa Fatima, haka za a yi. Ki je ki saurare shi. In ya so idan kin je ma sai ki gaya masa. Kar isa ki dawo. Ko ba za ki saurare shi ba. Ai ya fa a ci ya zauna ya gaba ki zo inda yake. To shi kenan, zan je in ba shi haƙuri akan abin da na faɗa. Idan dan haka yake ta zuwa waje da. A to yanzu zan je masa izini ya shigo cikin falo na sai ku zauna. Baba ni fa ba zama zan yi ba, haƙuri kawai zan ba shi. Fatima ina sai. To. Alhamdulillahi na yi nasarar jawo maka hankalinta. Amma ta ce haƙuri kawai za ta baka ta tafi. Babu damuwa akar makallahu. In dai zan samu ko da minti 10 ne ko minti 20 ya wadatar. A ita minti 2 kawai ba za ta so ta yi tare da kai ba. Amma idan kana da wata hikima da za ka yi, ka samu minti 20 ɗin, to ka jarraba ka ga ko za ka samu. Babu damuwa insha Allah. To, Jamilu, kai mai da'awa ne. Allah Ubangiji ya hore maka hikima kuma ya baka basira da fahimta yadda kake ƙoƙarin jawo mai aikata mummunan aiki ya dawo ya aikata kyakkyawa. Kake iya jawo wanda ba musulmi ba ya dawo kan tabarkin musulunci. Amma na so ka sani, ita Fatima ko in ce maka Ruth Kirista ce. Daga baya ta shiga musulunci. Wani dalili ne ya sa ta yarda ta fita daga cikin addinin musulunci. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu. Ba yadda ba mu yi ba mu dawo da ita cikin imani. Amma ta ce ita har abada ba za ta sake dawowa cikin inuwar addinin musulunci ba. Da ta ga kamar za mu matsa mata, kawai sai ta tattara inata sai ta bar nan kusfa ta tafi ƙauyen Helen can inda kuka haɗa da ita. So amma shauran bayanin in ta zo za ka ji daga gare ta. Babu damuwa. Ba fa zan yafe miki ba. Dole sai kin cika min wasu sharuɗa. Wani sharaɗi kuma? Ina so in san dalilin da yasa kika kira mu makaryata. Oh, now wetin make you vex? Shine kake ta bina? Ruth, a kowane addini babu kyau ka kira mutane makaryata. Sannan ina so ki sani a cikin mutanen da kika kira makaryata har da mahaifina a ciki. Kika ce mu daina ƙarya, mu rika faɗa wa mutane gaskiya. Tabbas wannan magana ta yi min zafi fiye da duk yadda kike tunani.
To ku yi haƙuri. Zan haƙura. Amma sai na san dalilin da yasa kika ce mana makaryata. Sannan kuma wane ne ya miki wa'azi kika karɓa musulunci? Wane dalili ne kuma yasa kika fita? Babu wanda ya min wa'azi na karɓi addini naku. Babu wanda ya miki wa'azi. To menene ya ja hankalinki? Kyawun halaye naku shine ya shigar da ni. Sannan kuma munanan halaye naku shine ya fidda ni. So da munanan halaye suka bayyana sai kika manta da kyawawan halayen kenan? Haka bane. Baka san irin abin da aka man bane. Okay. Sorry, ya hakuri. Amma Ruth, lallai zan so in san dalilin da yasa kika shiga musulunci. Menene kuma fitar da ke nan dai? I keep on insisting. Idan na faɗa maka, za ka rabu da ni kuma za ka yaye mu. Insha Allah. Now, one fateful Saturday, the weather was very cold. Mun je taron ikkilisiya na ƙungiyarmu na masu waƙan bege. From our village, Bilmu, zuwa ƙauyen Gurma. Mota ya lalace har sau 5 a hanya ana tsayawa ana gyarawa. Da muka iso wani ƙauye da ake kira Badar. Dika constis boy for there. Gashi garin babu 'yan uwanmu Krista ko ɗaya, dukansu musulmai ne. 12 na dare, kuma har yanzu muna nisa da ƙauyenmu Bilmo. I no go ever forget that day for my life. Jidda, Jamilun Jidda. Biyan bukata ka ji gaskiya, ku zo bidar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Sunana Aisha Najamu. Sunana Khadija Muhammad. Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna masturbation cleanser. Magani da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar masturbation cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta bangaren hada tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake
za mu iya aika maka da magungunan mu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar babu wata azamin kasala a jikinka. To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra. Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah. Ko dole ne in mallaki wannan maganin. Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ciko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori. Al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu. Juna biyu shekara 10 ba haihuwa. Wannan sachet din shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah. Yanzu kin samu tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah. Amma kai kana masturbation ko? Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa. Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a fadin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin kasar Niger kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a kasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A kasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen kasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Kasar Chadi za ku same mu a cikin birnin Jammaina. Mutanen kasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar. Kinga mai da wukar babu komai tsakaninmu. Face zumuncin da data ta hada. Wannan wace iriyar data ce? A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da karfin network, shi yasa take amfani da hotspot dina. Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta rika siyan datan nan da kanta. Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store. Ku ɗauko manhajar A1 data, ku yi rijista. Nan take ku fara ɗibar garaɓasa. A1 data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV, Go TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 data. Ƙarin abin burgewa suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na wayek, neko duka ana yi a A1 data. A1 data igiyar kulla zumunci mai armashi. Shin kana amfani da manhajar datar da take baka matsala a wayanka? Shin kuna buƙatar samun data 100% garanti? Albishirinku, mun zo muku da manhajar datar ITA 247 data. Kaɗan daga cikin abin da ya bambanta shi da sauran manhajojin data shine, shi wannan manhajar data a lokacin da ka tura take zai shiga a cikin daƙiƙa guda. Datar mu tana da sauƙi da rahusa. Daidai ruwa daidai tsaki. Ba mu tsawwala farashi ba, wanda tana mu wahal da masu saya. Na tabbata za ku fahimci haka a lokacin da kuka downloading din shi. Idan kana so ka gaurata abin da muka faɗa, maza ka garzaya Play Store daga kai downloading app namu na ITA 247 data. A nan za ka gane bambanci. Masu iya magana sukan ce, in na gai, wai da kuɗi. ITA 247 data. ITA 247 data. ITA 247 data. In na gai, wai da kuɗi da. Jidda, Jamilun Jidda.
Me ya faru? Ya sake mutuwa? Motar nan fa ba zai kai mu ba. Sai dai mu kwana nan. Again? Oh my God. What? Mota ya sake lalacewa? Kamar ya mota ya sake. What's happening again? Don't touch me, Macau. Don't touch me. Garus yaya? Za mu kwana a nan dole. Kwana kuma? No, Garus, please do something. Da Allah ka duba kai wani abu da Allah. Wayaya kana so na yi? So biyar ina gyara motar nan yana lalacewa. Solomon, hawu gudu, ya za mu yi? Babu yinda za mu yi, dole sai dai mu kwana a nan gurin. Saboda nan gurin kwata-kwata babu mechanic. Idan kuma mun ce za mu wuce Bilmo almost 2 hours a mota kawai. Kuma wannan moto tun da muka to daga gulma har yanzu ba ma da mota ko ɗaya ba. Ai har gobe da safe ba za ka ga mota a nan ba. Daga karfe 10 mota yake daukewa. Mu ma motar mu ne lalata shi sa har yanzu ba mu isa gida ba. I beg, please, Garus, do something, please. Let's live here. Muna cikin daji ne fa. Yi dabara naka. Tunda ni ka raina nawa, yi dabara naka. No, ba haka ina nufi ba. I beg, do something, please. Ka fi ni son mota na ne? Look, za ku yi hakuri. We are spending a night here. Yes. Idan za ku iya bacci a zaune, sai a bude muku kofa, ku shiga ku zauna, mu za mu kwana a waje. No. Cikin mota guri na ne. Babu wanda zai shiga mun mota tunda mota na ne. Saboda me? Ba kai ne ka ja ba? Habba Garus. Ga me yasa kana haka? Mata fa muka dauko. Kuma in ka duba wannan aiki da muke aikin addini muke yi. Ni aiki kun dauke ni ba tare nake da ku ba. Hey. To ba kai ne ka ja ba? Ka san motanka ba ida kyau ka kawo mu we are just walking on the road mota ya lalace. Na san mota na ba da kyau na dauke ku. To sai ka gyara. Hey, kuma ga wannan area nam babu kirista yan mu balantana mu nemi taimako. Babu, you cause all this. Ka san motanka ba kyau ka kawo mu mun bi hanya muna ta tafiya mota ya lalace. Benjamin, please, dan Allah ku daina wannan sa'in sa. Just me a samu abin yi kawai. No, let me talk to him. You cause all this. Ka san motanka ba kyau. Hey. Muna tsaye a jikin motar dukkanmu a tsorace. Har suka matso kusa da mu. Da muka ga kowannensu tare da makami. A cikinmu babu wanda cikinsa bai doro ruwa ba. Ba na manta. Talatu a ce mana ta yi fitsari a tsaye. Salamu alaikum. Sannunku. Yawa sannu. Ko kuma fa da kai naka? Motar mu ne ya samu matsala. Mun fito daga gurma za mu je Bilmo ne. Ayya. Sannu a wannan sanyin haka? Sharin karfe kenan. Na ga kamar har yanzu ba ku sake jikin ku kun tsorata ko? Mu fa maharba ne. Kawai muna gadin garinmu ne saboda kar 'yan ta'adda su kawo mana farmaki cikin dare. Oh. Ka ce kun tsorata da mu. To me yasa motar taku? Lagiretan mu ne lalace, dole sai an masa walda. Ayya, babban magana. Gashi kuma Bilma da tazara kafin ku isa. Kuma ga mata a cikin ku, sannan ga sanyi. Ina ga Tanko. An ga dade. Mu tura motar nan zuwa bakin gari. An gama mai gida. Thank you. Mun gode, mun gode.
Ranka ya daɗe. Ka raka su ku shiga cikin gari. Kai su gidan mai unguwa ko? To shi kenan. Ya so sai sama musu masauki. Ba matsala. Ku biyo ni. Maza. Bismillah. Dan Bala. Ka buga. Ku zo mu koma daji ko? Ku sauran ku kula da motar. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Waye? Ranka ya daɗe Tanko ne. Tankon ta ni. Tanko lafiya? Ranka ya daɗe matafiya ne motar su ta lalace a nan wajejen gada. Sai muka taimaka muka turo motar wajejen gari. Sai muka ga kuma ya dace mu kawo su wajenka. Allah sarki. Sannunku. Kun sha wahala ya sanyi. Sannunku fa. Tanko. Ranka ya daɗe. Abin da za a yi mazan ka kai su masallaci su kwanta kafin gari ya waye. Su kuma matan zan shiga da su ciki da akwai masauki inda za su kwanta su ma. Daga can ka biya ka nema musu bargo duk inda ka san za ka samu bargo. A nema musu bargo saboda sun ji sanyi sosai su samu su ɗan ji ɗumi. To shi kenan ranka ya daɗe. Sorry baba, ina da tambaya. To yi tambayan ka ɗana. Baba kaman baka gane mun su waye ba. Mu fa kristoci ne. Wanda mun fito daga wurin yabo ne. Daga wurin wani taro. Dakata. Haba ɗanan. Ba a tambaye ku magana addini ba. Ai yau ku baƙin mu ne. Tanko ko dai kun tambaye su addinin su ne a can. A ranka ya daɗe ko kaɗan. To, dama na san ba za a tambaye ku magana addini ba. Kai maza ka kai su in ka je ka biya inda ka san za ka samu bargo. Ka nema musu bargo saboda sun sha sanyi su samu su lulluɓu su ɗan ji ɗumi. Yawwa kun san dai dama babu mu katifa a masallaci na ɗan lokaci ne zuwa da safe insha Allah sai ku tafi gida. Babu damuwa baba namu mu ma ku a gida namu a tabar ma muna kwana. To alhamdulillah. Ni ma mota ca ne ɗakina. To alhamdulillah madalla. Salamu alaikum. Alaikum salam. To, yaya wajen ya dai muku ko? Wajen ya muku? To, da alama dai kuna jin yunwa ko? Ai tun yamma muke hanya baba. To shi kenan Tanko zo. Idan ka je ka nemo bargon, ka biya gidan da duk kake ganin za a samu abinci, ka karɓo musu saboda su samu abin da za su taɓa. Ni akwai sauran tuwonmu na ɗumame a gida, zan sa mata su ɗumama matan su ci. Haka za a yi. Yawwa. A cikin gidan mai gari aka sauke mu a cikin wani ɗaki, sannan aka ɗumamo mana tuwo da daddare aka kawo mana. Sannunku da gajiya kun sha hanya. Sannunku. Sannu fa mama, mun gode fa. Haba ne kuma na godiya. Ta wannan yi wa kai ne. Gaskiya. Ku ci abinci. Ya sai mu je mu basu su yi bacci ko? Gaskiya kan dare ya ga kuma gajiya. To ku ci abinci. Ku huta gajiya ko? Mun gode. In kun fita akwai bayi hannunku na hagu. Za ku yi shiga. Sai da safe mu. Wannan shi ne ikon Allah. Amma fa ni har yanzu a tsorata nake. Anya suna ta lafiya suke kuwa? Kai Talatu, ki dinga tunani mai kyau mana. Kina cinye musu tuwo kuma kina musu mummunan zato. Solo? Yes. Wai da gaske a masallaci ne muke? Yes, now. Ni ma fa ina ganin abun kama a mafarki.
Why dama ba ku yi bacci ba ne? How will we sleep like this? We'll not sleep now. I don't tire. Jidda, Jamilun Jidda. Sunana Abdullah Amdaz wanda kuka fi sani da Excellency. Sunana Amina Uba Hassan wato Jamila a cikin shirin labari na. Nake gabatar muku da manhajar Data World. Da manhajar Data World za ku ci takaicin wahala shiga kan application ɗinku wanda ke faruwa ga wasu manhajoja wanda manhajar Data World ba ta da wannan matsalar. Daga cikin tsare-tsaren da ya bambanta manhajar mu ta duniyar data da saura shine tsarin free manual funding wato hanyar saka kuɗi a cikin wallet ɗinku ta hanyar amfani da asusun ajiyar da muke da shi na banki ba tare da haraji ba ko cajin ku sai sun kobo daga cikin abin da kuka saka. Muna da tsarin money refunding wato mayar masu amfani da manhajar na data wayan kudin su instantly fiye da abin da suke yin turawa walau data ko katin waya a nan take. Muna da tsarin free consultation da muke bawa API users ma'ana sabbin masu son shiga harkar kasuwancin data kyauta. Hatta waɗanda ke cikin harkar kasuwancin data da suke da application nasu za su iya connecting API nasu da kamfanin Data World domin samun rahusa. Muna da ƙwararru kuma jajirtattun ma'aikata da suke zaman jiran ko ta kwana don sauraron kokenku da wayoyinku kowace irin matsala. Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Data World. Ya Habibi kaga wata jaka. Babe, na ki sa abin da nake so da ke da abin da yake so a cikin shagon nake dauka da nake ci gaba da fun matan abokan ado da kuma kyau. Allah ya kama ka mu. Tashi. Gaskiya Garzali ka cika wawa. Yanzu ake nan da maka gano ban sani ba. Yanzu ɗan wurin da zaka kawo mu gwangwaje namu matan shine kake taɓoyewa sai dai ka ɗauko taka ka zo ka gwangwaje ta. Allah ya sa ma mun san gurin IAA giyo a baya ni da shi kenan sai dai in gama ta tana ta ado baby. Ka san me abin haushin? Wallahi sai da na tambaye ta ina take samun kayan nan. Wai ita bata sani ba shi yake zuwa ya siyo. Ummi kin ji kunya. Babu wani jin kunya a harkar ado kowa ya harkarsa. To kowa ya harkar ta samara. Samun rutsatsin kayan ado na musamman masu kyau da inganci a cikin farashi mai rahusa sai IAA giwa a baya Investment Nigeria Limited. Mu muke da mafiya kyau daga dogayen rigunan mata irin su Egypt a baya, akwatunan lefe, kayar ma da akwatunan tafiya, takalma da jakunkuna na mata, jallabiyoyi da sauransu. Muna nan a number 356 kusa da Custom Barrack Haji Camp a Kano. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka. The great Nigerian student! I want to yell! I want to vibrate! I want to vibrate! I want to talk! I want to talk! Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu da alama dai kana cikin damuwa. Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni. Amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi. Wannan ce kaɗai matsalar ka? Ita ce. To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu. Wacce kenan? Dorosop mana. Kina so ki ce Dorosop data? Kwarai kuwa, Dorosop data ita ce number 1. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta. Domin morewar data sai ku sauke Doro Data Sub cikin farashi mai sauki kasa da yanda kuke siyan kowace iriyar data. Ina ma abota sayi da sayarwa na data wannan dama ce a gare ku. Muna da IPI documentation. Ga masu kamfanin data kuwa za su iya haɗaka da mu domin farantawa kwastomomin su. Za ku iya sauke manhajar Doro Sub akan Play Store ko kuma App Store na kowace iriyar waya. Doro Data Sub shine inganci lamba 1. A'udhu billahi samiul alim. Minash shaitanir rajim. إخوة الإيمان أبلغ تحياتي إليكم تحية الإسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi na ɗaukacin duniya gabaki ɗaya, kamar inda kuka sani, wannan cibiya tamu ta Nagwale Traditional Medicine, kamar inda ta saba, tana nan har yanzu tana gudanar da aikinta kamar inda ta saba. Wannan cibiya tamu sai dai ma sake bincike da ta yi a cikin littattafan addinin musulunci suka sake gano muku wasu magunguna ingantattu waɗanda suke sha yanzu magani yanzu da izinin Allah. Ina masu matsalar istimna'i, so da yawa wannan matsala ta istimna'i muna cin kiraye-kiraye ta fanni daban-daban
wannan cibiyar tamu kuma ba bakuwa bace a gare ku ba. Ina mutanen da suke fama da kankancewa al'aura? Ina masu matsalar basir? Ina mutanen da suke fama da rashin ƙarfin alƙalami wajen biya wa iyali bukata? Idan ka zo wannan cibiya tamu ta Nagwale, za ka tarar da guda ɗaya tilo garnaƙaƙi. Wannan shine manpower. Idan ka zo wajen da ta Nagwale, bi iznillahi za ka dace. Ina mata masu a warin gaba ko masu ɗaukewar sha'awa wanda ake ta fama? Ina mata masu buƙatar supplement a jikinki, kina so ki dawo sabuwa, kina so ba kiya so ki rinka tsufa da wuri, fata ki kina so ta daddame? Idan kika zo wajen da ta Nagwale, akwai tsarin da muka shirya muku domin sabunta muku jikinku na bangaren supplement. Muna bayarwa da izinin Allah, idan aka karba ana dacewa. Mun bude muku sabon branch din mu a Abuja da ke bayan Jabe Park. Da mai buƙatar magani to ga nan bayan mu nan zai iya ɗauka. Hakika Nagwale Traditional Medicine shine mafita ga ma'aurata. Jidda, Jamilun Jidda. Da gari ya waye, a gidan mai gari aka ba mu karin kumallo. Muka ci muka ƙoshi, sannan aka ɗumama mana ruwa mai ɗumi muka yi wanka. Haka su Nitan ma, aka tanadi ruwa mai zafi sosai suka yi wanka, kowa ya wartsake. Sannan muka yi sallama da mata da yaran mai garin Badar. Jama'a za ku tafi? To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya tsare muku hanya, Allah ya kaddara saduwar mu. Mun gode sosai. Sai mun dawo kawo muku ziyara. Allah sarki kenan. To Allah ya tsare, Allah ya kai ku lafiya. Amin. Sai wani lokaci kenan in kun ji. Mun gode sosai madalla. Me sunanki? Sunana Ruth. Ni kuma sunana Fatima. Za ki zo ki kai ni garin ku? To wata rana zan zo in dauke ki sai mu je ko? Na yi mamakin irin kulawa da karamci da aka nuna mana a Badar. Daga cikin gida sai muka fita waje inda su Netan suke. Mun yi mamakin yadda muna mata amma aka bar mu muka shiga cikin masallacin har muka zauna. Jau, muna muku fatan alkhairi. Allah ne da ku bi mu lafiya. Na tura a je a dubo makanike a nan kusa saboda ya zo ya duba motar taku. To, baƙinmu za su koma. Duk mai zuciyar taimakawa baƙo ya kawo abin wuzuri a haɗa a basu. Ganawa. A haɗa? Yau. A haɗa duk a taimaka a basu. Ma'adalla. Sai ku riƙe wannan saboda kar a samu matsala a gaba. Idan mota ta lalace ku gyara, idan kun buƙaci cin abinci ku ci a ciki. Allah kiyaye hanya. Baba, in ba damuwa zan so a bani dama zan yi magana. Ba komai, ana yi maganan ka. A gaskiya yanda kun tarbe mu a wannan gari mun ji daɗi, mun gode. Kun karrama mu, kun ba mu wuri mun kwanta mun yi bacci. Babu abun da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka muku. Allah ya taimaki wannan gari naku na Badar. Da wani ya ce za a bari mu shiga masallaci mu yi bacci, zan ce karya ne. Amma sai gashi kun ba mu wuri mun yi bacci, mun ji daɗi, mun gode sosai. Ba komai. ‘Ya'yana, wannan ai ba komai ba ne. Maliman, ai ba mu ne muka fara sauke wanda ba musulmai ba a masallaci. Ko Maliman? Ba mu muka fara ba. Ya taɓa faruwa a lokacin manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shi ya fara sauke bakinsa Kiristoci a cikin masallacinsa na Madina. A lokacin Kiristoci sun kawo masa ziyara saboda su tattauna lamurorin da ya shafi addini. Manzon Allah ya sauke su wajen 60 a cikin masallacinsa
suna ci suna sha a cikin masallacin. Wasu malamin ma sun ce manzon Allah ya ba su dama su yi bauta a cikin masallacin. Sannan bako a gurin musulmi, kowane bako sunansa bako. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya kyautata wa bakonsa. Ai bai ce sai musulmi ba, kowane irin bako a kyautata masa. Haka ma makwabci ko ba musulmi ba dole ne a kyautata masa. Sannan matafiyi da guzurinsa ya kare ko kuma yana bukatan taimako dole ne a taimaka masa. Idan ma ta kama har zakka ma sai a bashi. Kun ga inda kuka samu gata kenan. Annabinmu ne ya samar muku da wannan gatan. Ku gata biyu ma kuka samu ko in ce uku. Na farko ku baƙinmu ne, sannan na biyu kuma ku matafiya ne, sannan na uku akwai mata a cikinku. Manzon Allah a huɗubarsa ta ban kwana ya gaya mana cewa duk wanda ya yi imani da Allah ya tausaya wa mata. Duk abin da mai gari da liman suka faɗa mana ba abin da na manta a ciki. Bayan an gama godiya da jawabai, ba wanda ya ce mu musulunta a wajen, sai ma aka taru aka raka mu har wajen da motar mu take a lokacin an gama gyara. Rabonmu da mutanen Badar kenan, kuma wannan shi ne mafarin canjin rayuwata. Kai, ga tuwon akwai daɗi sosai. Tunda nake ban taɓa na ci miyan kuka mai daɗi irin na gidan mai garin nan ba. Kai. A'a, wai me yake damun ki ne Ruth? Tun da zo ina ta magana kin yi shiru. A hanya waka na yi kin bi kin yi shiru, wai menene? Gloria. Tsaya. Ya dai? Ni fa zuciyata tana damuna da ta. Tunanin me kuma? Kawai dai kirkin da mutanen Badar suka yi mana ne. Ban taɓa tsammanin haka daga gurin musulmi ba ko kaɗan. To ai mu ma mun yi tunani Ruth. Sun mana karamci. Kin ga mun dawo sai mu bada labari. Kin ga idan haka ya faru da wani musulmi
sai mu ma mu yi mishi haka. Haka ne. Akwai wani abu ne kuma? Akwai Gloria. Gaskiya akwai. Menene? Ko kina so ki koma can da zamani? Ni dai wani abu nake ji a raina. Ina son mutanen nan sosai. Kuma ina so in zauna tare da su. Ko dai kina so ki koma can da zamani ne? Duk yanda an yi miyan nan ne ya miki dadi. Ba miya bace ta min daɗi, Gloria. Zaman da na yi tare da su ne ya min daɗi. Jidda, Jamilun Jidda. Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan. Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa. Ai baki da zaɓi. Ina da solution. Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data. Yes, BBK data shine maganin matsala na. Ni ma ga wayata ka samu abin. Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa. Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita. Za ku iya abubuwa kamar haka. Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da ne. Sannan muna da airtime to cash. A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku. Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi. BBK data. Ƙarshen tabbas. Wato kun san wani abu guys? Akwai abubuwa guda uku wanda babu abin da ke su daɗi a duniya. Na farko, zama da mutane lafiya. Na biyu, kyautata iyali. Kun san me na uku? A'a, cin abinci mai daɗi. Kai. Ku dai, kun cika kwaɗayi. Wai me yasa duk lokacin cin abinci kuna gidan gayan nan? Da Allah ku tashi mu tafi. Ƙarya kake wallahi. Zumunci ne kawai ba kwaɗayi ba. Kai ma kenan kuɗayin ne ya zaunar da kai kamar yadda ya zaunar da mu. Amma mun magana gaskiya zumunci ne ya zaunar da abokina. Gaskiya ya faɗa maka domin shi fa ziba kori har zumunci yana haɗa. Wai kana so ka ce ɗanɗanin da ya gaure ko ina a cikin gidan nan amshin ziba kori ne? Ƙwarai kuwa da ziba kori nake kare mutuncin girki na. Da ƙanshin ziba kori ke sa dole a jira girki na. Ziba kori za ku iya samun mu a ko'ina a faɗin Najeriya. A kasuwar Singa za ku iya samun ziba kori a gurin dilolinmu kamar haka Aminu Magama da kuma Sama'ila Arama ko kuma ku tuntuɓi lambobin wayarmu kamar haka. Ziba kori. Allah wani turare kika saka a jikinki saboda kina shigowa wajen nan gaba ɗaya kamshinsa mai daɗi ya mamaye ko'ina. Turaren kamfanin Almas kenan, kamshinsa daban yake da kowane kamshi, bar ma ka gan shi. Kamfanin turaren Almas? Dan Allah ki bani shi, ko na samu in dawo da hankalin mijina. Na baki. Da kamshin turaren kamfanin Almas za ki iya mallaki mijinki. Na gode. Bayan Allah, don Allah ko za ki iya ɗan san min turaren? Ni ma ina so in dinga jina ina kamshi idan ina saving customer. Ai ana siyarwa a kowane shago. Akwai nau'i daban-daban na turare daga kamfanin Almas. Kwalliya ba ta cika sai da turaren kamfanin Almas. Turaren kamfanin Almas. Duniyar kamshi.
Abba, kai ne yin wannan abu mana kana ganin ya ƙare. Wallahi ban san me yasa application din ne yake min haka ba. Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app din ka daina amfani da shi. Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayan ku ya zo sai ga muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi. Bilal Sadaso. Bilal Sadaso? Tabbas application din Bilal Sadaso shine application din da ya kowane application a fadin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu. Ina fatan baya cikin waɗannan company da in ka tura musu kuɗi ba sa gani. Sam baya ɗaya daga cikinsu domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sadaso shine application ɗin da zaka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka bukata. To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka samu datan fa. Nesa ta zo kusa domin ko a cikin application din Bilal Sadaso akwai abin da ake cewa USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da kai amfani da application ɗinka ba. Kana so ka ce min zaka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba? Sosai ma kuwa. To menene code din? Idan ka danna *347 *15# zai baka dama ka sai data a cikin application din Bilal Sadaso ba tare da ka shiga cikin application din ba ko da ko baka da data a wayarka hakan na nufin mai karamin waya ma zai iya sayan data a cikin application din Bilal Sadaso. Kaga ya dawo. Bilal Sadaso kenan. Jidda, Jamilun Jidda. Kai ma halaye naka irin na mutanen Badar ne. Akwai miliyoyin musulmai masu halaye irin na mutanen Badar. Akwai kuma dubban musulmai masu halaye akasin haka. Amma irin halin da mutanen Badar suka gwada muku, wannan shine musulunci. Wetin happen for Badar make me dey think well. Na kasa sukuni, na kasa bacci. Ruti, me kina yi ba kyayin bacci ne? Ba komai, kawai na kasa bacci ne. Kina yin tunanin su samari ko? A'a, na kwanta ne sai baccin yake zuwa shine na tashi da ina tunani. Ruti, amma ba ki taɓa tashi cikin sakandare haka kina zaune kina tunani ba. Faɗa mini mana me yana damunki? Na yi mafarkin babana ne. Na gan shi sun da yake kwance kafin ya mutu. So mama na. Ayya, dole ki tunani Ruben ya mutu. Daga ya mutu ya tafi ya bar mu. Ki hakuri. Ki hakuri kina da dalilin yin kuka kan. Ruben, ki hakuri. Ki hakuri. Babbar ƙawata Gloria ce na fara faɗawa abin da nake da niyyar aikatawa. Ashe baki da hankali? Me kuma ne na rashin hankali? Idan ba kin fara hauka ba, ta yaya zaki fara tunanin kin fara yin sallah? Yanzu dan saboda na gaya miki ina son zama musulmi sai ki tunani ina hauka? Ke kin ga hauka ne tare da mutanen Badar? Wai da gaske kin ne kina yi? Kiyaye fa, zuciyata ni ya riga ya akarkata can. Ruth, yes. Mamanki ta yanka ki fa. Ko me za ta yi sai dai ta yi, amma ni a yanda nake ji a jikina ina son ga na fara sallah. Wannan abin da kina so ki yi kuskure ne fa. Ba kuskure bane. Ruth, zaki fata fa. Kar ki saki Yesu Almasihu mai ceto. Gloria, zuciyata ta riga ta karkata can. Ni kadai na san yanda nake ji a cikin zuciyata. Kai, na, wataƙila ma an miki asiri ne a wancan kauyen din. Ke kuma fa, me zaki yi a nan, ya masallacin nan? Baki da hankali ne? Dama ana koran mutum daga masallaci. Kai, me haka? Akan me za ka kore ta? Gidanka ne?
ɗakin Allah ne, Allah kuma na kowa ne. To da farko dai kafin na baki kalmar shahada yana da kyau ya sanar da ke sharuɗa na shiga addinin musulunci. Na'am. To. Yawa to shi musulunci ba a tilasta mutum shigansa dole. Dalilin ko shine ba a cusa mutum imani dole a zuciyarsa. Na'am. Don haka ne ma a cikin alkur'ani mai girma Allah ya ce la ikraha fid din. Wato ma'ana babu dole ko babu tilas a addinin Islama. Ila iyaka hanya guda biyu ne. Akwai hanya ta bata, akwai ta shirya. Na'am. Wato mana idan har shi addinin musulunci gaskiya ne, to ba sai an tilasta mutum ya shiga musulunci ba. Na'am. Wato halaye da ɗabi'u irin na musulmi kadai ya kai ya jawo mutum cikin addinin musulunci. Haka ne malam. Malam, ni ma abin da yasa zan karɓi musulunci kenan. Halayen musulmi ne suka burge ni. Masha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wato akan haka ne Allah ya gargadi annabinsa wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'an. Allah ya ce da yana so da dukkanin jama'an da suke doron kasa sai sun yi imani da shi. Sai tambayi annabinsa ya ce afa anta tahkumun nasa hatta takunu mu'minin. Shin kana ganin za ka iya takura mutane su zama muminai ba tare da son su ba? A'a, manzon Allah ba zai iya shirya da kowa ba. Haka ne. Sai wanda Allah ya shiryar. Shi aikinsa kadai shine isar da sakon Allah. Wanda ya ga dama ya karba, wanda ya ga dama ya ƙi karba. Wannan ya rage wa kowa kan zaɓinsa. Haka ne malam. Don haka yarinya zan tambaye ki. Ke ce kika so shiga musulunci don raɗin kanki? Ko dai wani ne ya tilasta miki? Ni ne na ji ina so, babu wanda ya tilasta mu. Allahu akbar. To dauko wayarka mai da kai. Yarinya kin tabbata ba wanda ya miki dole? Babu wanda ya man dole. Masha Allah. To alhamdulillah yanzu sai ki maimaita duk abin da zan faɗa. Ki ce ashhadu an la ilaha. Ashhadu an la ilaha. Illallah. Illallah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna Muhammadan. Anna Muhammadan. Rasulullah. Rasulullah. Allahu akbar. To alhamdulillah. Alhamdulillah. To daga yanzu kin zama musulma kamar mu. Baki da bambanci da mu. Da mu da ke yanzu duk ɗaya a gurin Ubangiji. Allahu akbar. Da gaske malam? Ƙwarai da gaske. Kin ma fi mu matsayi a yanzu. Kuma kin fi kowa a nan kusanci da aljanna. Saboda ke a yanzu duk zunuban da kika yi a baya Allah ya yafe miki. Kin dawo kamar yau aka haife ki. Da a ce zaki koma ga Allah a yanzu. Da kai tsaye zaki shiga aljanna. Na gode malam. A ki gode wa Allah da ya shirye da ki. Allahu akbar. To yarinya menene sunanki? Sunana Ruth. Oh Ruth. To kina bukatan canjin suna? Eh. Wani suna kike sha'awa a cikin sunayen matan musulmai? Ni kuma sunana Fatima. Za ki zo ki kai ni garin ku? Ana tambaya ta wannan suna nake so. Sai na tuna da 'yar mai garin Badar wacce ta ce mini sunanta Fatima. Fatima. Fatima, lallai kin zaɓa babban suna. Fatima sunan 'yar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ita kaɗai ya bari a duniya, kuma ita ce shugaban matan aljanna. To sunan ki Fatima daga yanzu, kuma insha Allah daga yanzu zaki wanka sai ki fara sallar azhar. Zaki iya shiga gidana daga yanzu, mata na su nuna miki da yake wanka, kuma ku yi alwala ku yi sallah tare. Sannan zaki iya zuwa kullum kina koyon ibada a cikin gidana. Na gode malam. Allah ya miki albarka. Amin. Allah kuma ya dawo da ke a cikin musulunci fa. Amin malam. Amma a ina kike da zama a nan Birma?
Angonmu yana da ɗan nisa. Na zo nan ne saboda kadda mutane su gani. Kenan za ki iya samun matsala idan an san kin musulunta? Eh, zan iya samun matsala sosai. Amma sai dai ku taya ni da addu'a. To. Hawana dunia babu sare, hawana dunia babu kupa, hawana dunia babu dadi, hawana dunia. Ruti? Mama? Ina ne ki sami wani abu? Mama ki ya hakuri. Menene zai hakuri ke mini laifi ne? Na karbi musulunci ne. Menene kice? Me kice? Cewa ne. Ai goma na kashe ki kawai. data kenan a yanzu an daga darajar mu zuwa namba 1 wajen arayar data da kuma farashi mai rahusa. Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan naira 230 kacal. Manhajar mu ta E3 data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauki da saurin sarrafuwa. Muna karrama manyan abokan hulɗar mu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 data. Makan yi gaba ta yi E3 data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 data. Salamu alaikum. Baba Dan Audu, wallahi kuna tuna min da Saudiya. Ai in dai a kamfanin Rufaida ne, duk inda muke a fadin ƙasar nan haka zaka ga mu tsaf-tsaf. Ba ni Rufaida yogurt mai sukari. Sai kuma mi? Ba ni Rufaida yogurt mai strawberry babba da ƙarami. Sai kuma mi? Ba ni Rufaida yogurt mai vanilla babba da ƙarami. Sai kuma mi? Ba ni Rufaida yogurt mai banana babba da ƙarami. Sai kuma mi? Ba ni Rufaida yogurt mara sukari guda ɗaya ƙarami da kuma na yara guda biyu. Sai kuma mi? Sai ka bani rufai da pizza guda biyu da rufai da shawarma guda biyu da rufai da ice cream guda biyu. Sai kuma me? Sai abin da ya kawo ni. Yanzu kana so ka ce duk wayannan ba su suka kawo ka ba? Rufai da bread. Kuna da shi? A duk inda kamfanin rufai da ka ga mu, za ka ga muna sai da bread rufai da a gurin. Rufai da bread? Mafi mishkila. Rufai da bread ga daɗi ga tsafta. Lafiya? Baba na ka kura min ido kana kallo na? Wallahi ba ke nake kallo ba. A bayar da take jikinki ce ta ɗauke mun hankali. Na je ina ne ma a ce ata ta samu kamar wannan. Ke Mairo? Baba. Zo na. In dai a baya ce gidansa ka zo. Kin ga ata nan za a samu irin tata? An ta Aisha. Mero? Daman kina nan? Ina ta ganin update ɗinki na ɗauka ma baki a Najeriya. Ki tuntune na daina wahala da wannan jigilar. Duk anan nake siyan abayoyi na. Wai dama kun san juna? Ladi ƙawata ce. Ki taya take zaɓo mata wacce za ta dace da ita. Okay. Domin samun abayoyi masu sauki, masu inganci da kuma akwatuna, ku zo shagonmu mai suna IAA Giwa Nigeria Limited. Muna nan a shago mai lamba B 356 kusa da Barikin Custom Haji Kam Kano. Akwatuna da abaya sai a IAA Giwa Nigeria Limited. A iya sani na kowace amarya tattala ta ake yi a ririta ta, amma ni a nawa bangaren
Ba haka bane ba. Kazar da ake zuwa a sayi bakin amarya da ita, ni ban samu albarkacinta ba. Aware ya kawo min da biredi, ita ma awaren da biredi, shi ya cinye kayansa. What? Kwanaki dubu sai shuɗe. Amma wannan maganar ba magana ce da zaki shiru akan ta ba. Dole ki sanarwa da iyayenku. Kan ki kuskura, kan na ji, kan na gani. Wa ce ganin ya zo ya min wannan mugun alkaba'i? Aisha ita kaɗai ce za ta iya aikata mana wannan mummunan aikin. Ka fito da ni daga gidanmu? Ka lalata min rayuwa? Sannan yanzu ka zo ka ce zaka ma haka akan wannan banziya ɗaya ƙauyen? Ni ai gani nayi abun farin ciki ne ya same mu. Kin kunno masifa da bala'in da cikin gidan nan yayi kaɗan a kashe shi. Jama'a ku fito ga kisa a gidan nan. Na san halinki. Mashin maganin zaki barge. Me kake da kanwar abokinka a ɗakin hotel? Ya haƙuri dan Allah. Rabin shiru munafikin banza munafikin wofi. Kana nufin baka san abin da yake aikata ba? Babu ne, babu kai. Sai dai ka nemi wani uban ba ni ba. Hankalinka yanzu ya kwanta. Na Allah ka yi haƙuri ka kyale ni. Mai rahu. Abin da nake so da ke kawai ki bani haɗin kanki, ni kuma zan shaba baki, zan share miki dukkan wasu kukanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke kiza ta ke tsira ko? A yau din nan sai na kashe ki, kamar yadda ke kashe mahaifiyata da mahaifina da ɗan uwana. Ta Jidda yau gashi Jamilu, Jamilu, Jamilun Jidda. Soyayya fushi, soyayya kuma dariya. Yau kai murmushi, gobe ka faɗa damuwa. Ga kuma kwarjini ga wanda ka so in bai ji ba. Mugun alhaki da ke iya damun rayuwa. Soyayya kasa ba a nesa da murmushi. Soyayya kasa baki a gaya koma fari. Soyayya kasa ido komawa dundumi. Soyayya kamar iska mai yaye guri. Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda. Ba karfin da ke iya wargaza soyayya. Allah ne ya zabi Jamilu